Assalamu alaikum. Sunana Mustafa Muhammad Malo wanda kun kai sani da Dan Sokoto. Yau ga ni a cikin shirin Canki Baiti. Canki Baiti. Eh number 1 in karanta duka yabon ki da ni kike kuma sakan natsuwa yake Hamisu Breaker wannan wakan ai kuma kaji inda aka yanta na san dai mawakin ga amma ban san sunanta na mance sunanta gaskiya Hamisu Breaker ne ka san waƙoƙin shi shi in zai ma sai ta yi wasu lissafin waƙoƙi sunaye waɗanda ba kowa ka iya abin gansu ba wallahi a wuce nan a wuce oh ah wallahi kuma yana ga baki na hawan ɗaya hodi na yamin nauyi muradin zuciya okay wanda sun kai da ruqayya ga ko Allahu akbar kabiran in ka baiwa Allah zabi shikenan ka huta ba baka ba wahala kenan Umar M Sharif Wallahi lan ho kadai ni suna waƙoƙin ga larinci da Allah ni dai na ji waka na sai ita ta kuma in na karanta ta ina gane ta amma sunanta wallahi ya bace min na ba da gari ka baiwa Allah zabi shi ka kara wallahi haka nan na ha ka amma wallahi mallam ka yaudaran gidan duniya ashe sai da bandashe yau zamu rakashe da magi duniyar nan ba ma zauna ba wanda ka so auta MG gashi nan duniyan nan wanda ka so ko shin wani duk da suna waƙoƙi ne ka laƙewa wool up nigga wool up wool up wool up just wool up wanga tabi'a ha to haɗi min gidan duniya ashe Allahu akbar auta MG mu da masoya to mu kasance tare da ku masoya wai ina kika je ne masoyiya Na yi neman ki na ƙara tambaya. Na yi neman kai waye ko wannan waƙin. Wan ganga. Kai ji dan bala wai na mance sunan bawan Allah. Ko mutum ina na ha? Ai. Holiday hai. Wai ina kika je ne masoyiya. Hamisu Breaker. ta ni dai ina ga kila akwai ji ko jiwa ce wallahi ina ganin jiwa ce mawaƙan ga sun jiwa da yawa na ba da gari garin Kano na baka na baka garin Kano sai da ke kai wallahi kai wohoho babu damuwa zan gane na biyar muje Sai da ke muradina. Wai da ma tambaya ta za ka yi wacewa kata. To an yi na aza baiti na kabban wani yin ƙara fasaha ta. Ke na an riga an yi blenders. Kai. Duniyar masoya da yawa take ya masoya wannan wakan ni nayi ta kakko damu da sanin wanda zai
baiwar kai gaskiya na ba da gari anan na ba ka zariya na ba ka zariya na ba ka zariya baiwa ai waƙoƙin da yawa ni wacce ma zan kamuwa ne duk waƙoƙin da nayi ba su da yawa to ai ko su waƙoƙin na mutane ni ka san dan ban cika shiga su bula ba rana haka okay ita ka yemin okay haka ne to kai ai basar mutane kake yi shi an matsalar ka wallahi sai an yi nan kai nan kauna ina jiran ki kai ni fa a waka wallahi kahirin dol ne ni kawai dai ina kokari in dan tunano amma ni wallahi ban da fasaha ta wai failure you are a failure maganan gaskiya ban samu ba amma kuna ba da wata kyauta ne in mutun ya hodi gaba dai koko aure aure yayi aure aure kamar sunna dan raya sunnan ma'aiki manzon Allah waka ga ta yan Niger ta Hafsi Garba wow the wind was very much I was trying to push out and wind was still taking me back but I tried my best I did my best gaskiya alhamdulillah na ji dadi sosai bisa ga alama dai an ƙara sanar da ni irin like abubuwan da ban mai da hankali gare su ba zan ƙara dagewa in mai da hankali gare su gaskiya na ji dadin haka nan saboda ni gada ya kata in ji waka ni kidi ma na kabi ni babu abin da shahon da kalmomin waƙoƙi amma yanzu dole in tayi in dage dan next episode ina mai tabbatar muku zan ba ku mamaki dan dole in sake dawowa canki baiti ni ma in kore mai canki mai baitutukan ga in kore shi gaskiya kayan a fara na tunanin abu na mai sauki wanda zan iya canye shi bisa kamar to dai ma misali in yi mai fata-fata to amma kuma da an ka fara ni ga abu ne na ilimi yes alhamdulillah abu ne mai kyau wanda ake yi kuma na ji dadi sosai gaskiya an nuna fasaha a ciki goma bisa goma eh mana a sabo ni kace ho in ba kai na kuma sai in ba kai na zero waka kai ba ka san da me you are like Canki Baiti.